LMI 212 baki abun magana Yau na zo da gargaɗi gurin 'yan siyasar mu. Na fahimta so kuke ku kai mu ku baro mu. Ba ku neman mu sai lokacin amfanin mu. Sai ku zo ku nuna mana kuna kishin mu. Kafin zaɓe za ku nuna kuna tausayin mu. Ku yada gidan rediyo ku nuna za ku taimake mu. Ku yada duniya ku nuna za ku inganta rayuwar mu. Mana ku nuna za ku inganta rayuwar mu. Yan uwa na fuskanta mu ma ai da laifin mu. Na fahimta mu muke zubar da mutuncin mu. Dan kuɗi kalilan sai ya canza ra'ayin mu. 500 zuwa 1000 ta juya tunanin mu. Ina nan kana can mun kasa haɗa kanmu. Har ta kai ta kawo muna kyamatar junan mu. Da kai ta kawo ma muna zubda jinin mu. Hausa Igbo Gala Yarba duk mu haɗa kanmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki junan mu. Mu fito mu nuna musu abin su bai gaban mu.